baye wallahi shehu ba zan maka kishiya ba ruhi da zuciya ba su ji kamar ya kai ba ina san ka shehu yarje san duba ka gara kaunar mu ba san zuciya ba wallahi shehu na fita hayyacina ajin da na gane kai ne arzikina ai dolan haukace a kalijina komai kana bani safiya da rana komai da na bukata tuni za ya zo shi kuma babu jinkiri ta kya ayyana shi ka karfafe ni gausiyar jin tashi ka bani lafiya ta jiki da ruhi na so in so ka amma ban san ka ba na so in ji ka amma ban ji ka ba na so ganin ka amma ban gan ka ba lamarin ka sai shiru tafiya madar gaba ya tabir kasar gausin zamani ba ka kwatantuwa a zahiri baɗini mai neman sanin ka zai mutu ba izini in ya ce lahira ya ganka cikin rawani daga yana faɗa san ka san duka ne ya warware hijabai da yawa ne duka sufar da kaga to gane shi ne a fari da ja da shuɗi kore baya ne me kora yana faɗi ba san shehu ba a duka duni daga mata ne bar ba duk mai tafakkuri ba zai taɓa jiyo shi ba Allah la ilaha illallah shugaba Allah la ilaha illallah shugaba nutsuwa da firgita duka ta jallinsa ne duk nutsuwar ka baka kai shewa ce ba duk haukar ka baka kai mata don kusa ba jazaba ka ce na yan mota tuni yayi gaba duk sharafin ka baka kai Ahmad Yarwa ba duk yan faira ne ba wai yan chor ba ya bar hama ka wanke ruhi na da so ka tsaftace ni kai mun sitiran nan da so ka mun iso ka ce nura dan karso ka ban kumfa ya kunin ya banka har da so wallahi gausi na san ka da gaskiya ba na hada ka da kowa duka kulliya ba na maka makaniya cikin zuciya kai ɗaya ne tilo kwallon kwallaya batu nake da ruhi maganar ta fita zan samu nutsuwa in maganar ta fita wata maganar ba ta koya sai ta fita haka nan shehu ya tsarawa sai karyata ba wani isasshe a duniya banda kai ba wani sarki gaban ka da zai daga kai sarki sunusun murabu sai yayi kazza kai shebatul hamda azare ma yayi kazza kai wai me ya saura abin amsa inda shi to babu ta faɗa min ta ce babu shi ita akwai tana ta surutun wai da shi ƙarya kike akwai kawo min da shi ƙarya kike akwai kawo min da shi taurari suna ta shawaki ne da shi hasken farin wata ba wani mai ja da shi wallahi gausi ba ɗan da zai ja da shi iya nan kuma baya nan shi ne a shi kukan zakara ba zai taɓa tashin mu ba maganar mun kirai ba ta samu mu bar gaba san da kake mana ya wuce san wawo ba da shehu muka zo ba za mu bar shehu ba da shehu muka zo ba za mu bar shehu ba haka za a gan mu kuma kyale mu da kai in an kashe mu shehu muna nan da kai in an bar mu ma shehu muna nan da kai ba mai raba mu da gausi da zai daga kai wallahi ban tabbaci zan bar shehu ba dukka sakkun ban tabbaci ba nasa ba wahala da daɗi ba zai sa ni na bar gaba ya shehu kara so na yarje na gaba masoya mu furfuto shawaki za mu je mu gaida barhamu mu dan girgije mu dan karyar gashi kana mu dan gwangwaje ga mu gashi me ya saura me za ku ce gausi ne ya zara sakatar mahukata duk wani mahukaci a gaban sa ya dakata shi yake ba mu tsumun warkewar firgita magana ta idan da me ja dan dakata ya baya gumba ya gausi ja mu bi gaba dauke hukuma sami tafiya malar gaba tafiya da zabta wanda ruhi ka dauke zabta kai ne kai ta dan kai da shehu ka huta ba ma da dama dan aikin ka ya barama da ba mu himma cewa da istikama shehu kare san mu kare lafiya cikin jikin mu ka isa ka ba mu cikin ka muke ta shagalin mu wallahi Allah cikin ka muke ta gana Allah da manzo rasula a daidai dubai kamala yan uwa mu zauna ka halaki ruwan majuna da zaman lumana shehu yana san haka kana mu sha taya ka halalla bibiyayya ai ta soyayya mu daina ƙarya mu bar kiyayya so ko a zuciya daya zan saka ya na zirmu na godiya
a bani zero yasa na samu kainu me ya asiraru shine ba haba da nuru suna khalifa banta ga sufa yan uwa mutafa so barhama babatun kwafa so barhama babatun kwafa ayya gausi la ilaha illallah mun gode shi